Assalamu alaikum ɗan uwana mu'minai, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku cikin wannan lokaci. Da dama kuna tambaya game da tuƙa mota. Tuƙa mota yana nuna alamomi masu yawa, amma ga wasu muhimman bayanai. Daga ciki yana nuna alamun nasara, ɗaukaka wadda mai mafarki zai samu. Idan ka ga kana tuƙa mota mai kyau ko sabuwa, yana nuna za ka samu ci gaba a aiki ko a kasuwancinka ko a aure. Ma'ana, za ka samu ci gaba a harkokinka. Idan kuwa motar tsohuwa ce ko ta lalace, hakan na nuna ƙalubale da za ka fuskanta a rayuwarka. Idan ka gani a mafarkinka mota ta tsaya ko ta lalace a hanya ko a yayin da kake tuƙawa, hakan na nuni da tsayawar al'amura ko jinkirin cimma nasara. Idan ya kasance ana jan ka a mota, za ka sami ɗaukaka a rayuwa. Shi dai mafarkin yana siffanta maka rayuwa da siffar abin da kake mu'amala da shi.